sanya abin ya sha masa kai. Wai ya haka ne wanka ya bi jiki. Allah kai tashi da Allah, safiya ta yi. Tashi da Allah, tashi mana. Ko sallah ba mai batun da kai. Hey, ba za ku tashi wai? Ku tashi mana a ji ayi sallah, amma ku tashi. Ku tashi. You think say they want? Yeah! Kare yanzu ba. Tashi ka zai sallah da. Shige ɗan iska ne tsari ya yashe shige na so sa mai kuwa